da yake cikinta ya samu abincin da zai ci a tsakiyar rana, musamman idan ciki ya fara girma ɗin nan lokacin da take buƙatar sosai ta zamanto ta ƙarfafa jikinta, tana da isasshen jini a jiki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, akwai waɗanda idan azumi ya zo ba za su iya yin azumi ba saboda wasu dalilai. To yau za mu kawo muku waɗannan mutanen waɗanda ba za su iya azumi ba. Akwai waɗanda a cikinsu gaba ɗaya an ɗauke musu azumi, akwai kuma waɗanda za su rama daga baya idan sun samu hali. Na farko akwai waɗanda suke da shekarun girma kenan, sun tsufa, sun kai wani shekaru na ba za su iya jurewa ba, jikinsu ya yi rauni, to ba za su yi azumi ba waɗannan mutanen. Kuma irin su zai zamanto ko da bayan watan Ramadan ba su da ƙarfi, ba su da iko da su rama, irin su an ɗauke musu. Akwai waɗanda suka yi tafiya, wanda ya tafiya an ɗauke masa azumi, sai dai me daga baya zai rama. Akwai waɗanda ba su da lafiya, wanda bai da lafiya kuma misali yana shan magani, yana cikin wani yanayi, likita ya tabbatar masa da cewa dole ya sha wannan maganin nasa akan kari, akan lokaci. Akwai wanda zamu ga yana rashin lafiya, misali idan ya sha maganin shi da asuba, sai a ce misali sai bayan shan ruwa zai iya sha, shi kenan bai da matsala. Amma akwai wanda dole a rana sai ya sha magani sau 3 ko sau 4 ko sama da haka, ko ma dai sau 1 ne, amma ya zama dole misali a tsakiyar rana sai ya sha magani din. To idan likita ya tabbatar wa mutum haka din, to shi ma zai iya daga baya sai ya rama azumi in ya samu. Na gaba su ne waɗanda suka isa taklifi hau kansu, wato suka isa wani lokaci da za a zamanto shari'a da ibada ta hau kansu, kamar yara ƙananu. Mu a mazhabar Shi'a, yarinya mace tana fara wannan ibadar ta ne, taklifi yana hawa kanta, ibada da shari'a tana hawa kanta ne daga shekara 9. To yarinya a shekara 9 jikinta ƙarami ne, kuma ba ta da ƙarfi, ba ta da ikon da za ta yi azumi guda 30 kamar yadda muka sani. To ita ma za ta iya yau in ta yi, gobe ta huta, ko ta yi 2 a jere ta huta, yanayin jikinta da yanayin ƙarfinta iyaye za su duba, sai ta yi wannan azumin da za ta iya din. Daga baya kuma in ta ƙara girma sosai sai ta rama. Na gaba shine waɗanda suke jin kishirwa sosai da sosai, kamar masu ciwon diabetes. Akwai waɗanda masu da ciwon diabetes suna shan ruwa sosai sosai, in ba su sha wannan ruwan ba zai zamanto sun shiga wani yanayi, ko ciwon su ya tashi ko ya ƙaru akan yanda yake. To idan mutum yana irin wannan halin, kamar yadda na faɗa, wanda bai da lafiya, shi ma suna ɗaya daga cikin waɗanda ba su da lafiya din, za su sauke azumi kenan. Daga baya in sun samu dama da hali sai su rama. Na gaba shine yaro ƙarami wanda bai kai shari'a ma ta hau kan shi gaba ɗaya, shi wannan gaba ɗaya ma bai da azumi. Sai kuma mara hankali, shi ma mara hankali ko in ce mahaukaci, an ɗauke masa azumi gabaki ɗaya, ba shi da azumi a kan shi. Ba da ibada ma za mu ce ba shi da ibada a kan shi. Waɗanda aka ɗauke wa azumi shine mace mai haila ko nifasi, kuma a wannan lokacin za su ajiye azumi, daga baya za su rama insha Allah. Mutane na gaba wanda aka ɗauke wa azumi shine mace mai ciki ko kuma mai shayarwa. Mace mai ciki, saboda yaron da yake cikinta tana buƙatar ta zamanto tana da ƙarfi a jikinta, shi ma yaron da yake cikinta ya samu abincin da zai ci a tsakiyar rana, musamman idan ciki ya fara girma ɗin nan lokacin da take buƙatar sosai ta zamanto ta ƙarfafa jikinta, tana da isasshen jini a jikinta. To ita ma an ɗauke mata azumi, za ta iya ta sha daga baya in ta haihu, in Allah ya bata ƙarfi a jikinta sai ta rama. To akwai kuma wadda ko da ta haihu ɗin, saboda yanayi na shayarwa, jikinta ba zai iya jurar wannan yunwar a rana ba, tun daga safe har wato shan ruwa. To ita ma za ta ajiye. Akwai wanda za mu ga cikinsu lafiya lau, in suka yi sahur suna iya jure yunwa, amma akwai wanda ba za su iya jure yunwa ba. Za ta iya yiwuwa shi kan shi maman da yaro yake sha ɗin ya zamanto ya ragu, babu ruwa. To kun ga a nan gun ita za ta cutu, shi ma yaron da yake shan wato mama ɗin zai cutu. Ita ma sai ta sauke azumi, daga baya insha Allahu sai ta rama. Na gaba wanda aka sauke azumi shine mai tafiya, wato matafiyi. Idan ya zamanto, mu a mazhabar Shi'a kenan, idan mutum ya zamanto wata tafiya ta kama shi a cikin watan Ramadana, to an sauke masa azumi, daga baya shi ma sai ya rama. Amma makruhi ne ya zamanto mutum ya ƙirƙiri tafiyar kawai don ya sauke azumin. Akwai wanda suke da irin wannan halin, idan azumi ya zo sai su ƙirƙiri tafiya, kuma sai ta zamanto wannan tafiyar ƙasa da kwana 10 ce, da za su ji daɗin shan azumi din. To aka ce idan mutum ya ƙirƙiri tafiya kawai saboda ya sha azumi, to makruhi ne yin haka din. Ba haram bane ba, amma makruhi ne, ba a so. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.